Yan uwa barka da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyo mu da zarar masu sauraro assalamu alaikum, sannun ku da jimurin sake kasancewa da mu a wannan channel tamu mai albarka. Yan uwa musulmi na faɗin duniya muna kowa barka da shan ruwa da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karbi ibadun alfarmar wannan wata da muke ciki mai albarka. Allah ka yafe mana laifukan da muka aikata. Allah ka rama dukkan wata falala da ke cikin wannan wata. Yan uwa wannan bidiyo muna roƙon don Allah duk wanda ya kalle shi ya daure danna mana alamar subscribe ko danna ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyo mu da zarar mun dora. Mun gode sosai muna wa masu bibiyan mu a wannan channel ɗin godiya ga irin abubuwan da suke mana. Muna ganin comment ɗinsu, ban san da wani irin kalamai zan muku godiya. Muna matuƙar gode muku sosai da sosai.